Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu. A yau bidiyon mu zai muku bayani akan yadda zaka haɗa maganin basir mai tsoro. Duk wanda Allah ya jarabce shi da cutar basir mai tsoro kuma ya fito masa a dubura ya ki ya koma ko kuma yake ta zubar da jini, to insha Allah ga wannan hanyar da muka muku, in dai kai amfani da ita kana yi nan take zai koma da yardar ubangiji. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon namu, na muna roƙon ku da ku subscribe din wannan channel tamu idan ba ku ba, sannan ku danna mana like, kada ku manta like din bidiyon da kuke shi ki ƙara yada bidiyon. Mun gode. Mu shiga ciki domin nuna muku yadda yake wannan aiki. Yawwa, za a samu ganyen tumfafiya. In aka samu ganyen tumfafiya guda biyu ko guda uku, in aka same su za a dan same sai ta suna wannan danyen nasu ba sai sun bushe ba. Za a same su, za a kara su a gaban wuta. In aka sa su a dan gaban wuta suka dan yi zafi kaɗan, sai a ɗauko su. In aka ɗauko su za a shafa man basilin a kansu. In aka shafa man basilin ɗin nan za a nemi, za a samu daidai kan inda basilin ɗin ya fito ya tsiro, kan dubura inda basilin ɗin ya fito ya tsiro, za a samu, za a danna, ana dannawa, ana dura, ana danna, insha Allah lokacin nan za ku sha mamaki. A lokacin zai koma, insha Allah kuma ya koma kenan, ba zai ƙara fitowa ba. Saboda haka in kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙon ku da ku subscribe din wannan channel tamu.